دوما شريفي يا كينيكي يواتونا يا نانا فاتوما شريفي يا كيموكي يواتونا Shina saka faruko wanda shiya yu kumai Dukang abunda zanyi Zani saka shidan shika wangkumai Ya samu hankali da fahimta harma inata yu kumai Yalla inata budi ya agareka kulinti kumaina Ya nana patuma sharifi ya kemuke yu Salati ga annabinka da ba'iri naima Kai ne ka san shi kai kai yoshi har ma ka bashi da girma Manzon da ya gane ka ka gan shi fadar ka jalla mai girma Albarkacin shi da ba min Allah in yi baito kan nana nana fatuma sharifi ya ke muke yiwa Shehu nai zan sawa kun san muna da tijani Sannan akwai jilani zan je ne wanda babu rudani Sai shehu barhama ayaban su ni wallaba ne rauni Shehu tahir bauti dan Allah ni dai a shafa kaina Ya nana fatuma sharifi ya ke muke yiwa Shuboya banana patuma wadda ba'irinka Nache kubintika ati kiumata wala ba'irinka Tawang halida kumya kala debika itana da sauta Nanzani yanche zanchang wallahi baka madana Nanana patuma sharifi ya ke muke yiwa Assalamu alaiki nana nazo ina ya baki Ina yi sallama karba min mata gurin mayaki Shine Aliyu babban jarum nan da yayi aiki Au da kafurai domin Allah sun ka nuna kauna Ya nana fatuma sharifi ya ke muke yiwa kauna ina fata ina matan kuma zanga uwar gidanku duk wanda baya san ka to ya sani ya ke shugaban mutane shi ne muhammadu shugaban kowa har da makuna in ka ke annabi ka sani to karshe wuta tana nan Nana fatuma sharifi ya ke muke yiwa kauna Nayan ki da dadi shi ya sani ina da sani In an kira ki nana koko in an kira ki kati Ina fata akwai dadi Sunayen ki akwai fadi Indai an ka kira fadi Dadi yake shiga raina Ya nana fatuma sharifi ya ke muke yiwa kauna Taro wa tanga duzan te na baita
urna la na na patuma shariki yake muke yi wa kauna ana ashaku dukaina akaini gurun maradina Allah ne bayani na je ka dar sama soyina dan Allah akarbe roko na dan Allah na cikin raina dan sai ko a cikin kwana dan na san kina kusa na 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 patuma shariki yake muke yi wa kauna wallahi ba kaman na na dawan ali da tabtan nan akwai ladabi a gurin nana a kuri gurin nana ikanya gurin masoya na ine sayyidi abdullahi sayyida aminatu ni a gurin nana ya nana patuma shariki yake muke yi wa kauna nana sa ta sarka mu mata yo girma kullum yo ya ban manzan Allah mai dubuna alkarma dan shi ilahu yayi kowa har yayi yo sama mai girma askar mu na ya ban shi ko da duhu ko a ce akwai rana rana na patuma shariki yake muke yi ne ta kabirki ban wadda ke da kirki ya yar ma aiki to mai shabaki dan shi mu buda baki masoya sina ta dauki ya banna na yar ma aiki wallahi dole munu na kauna ya na na patuma shariki yake muke baraka Allah dai ya kara kare ka ayyan ka hadakan nan ka nan ya kai ka garin maka kayo ziyarar mai maka ta sahabban annabi su duka kaza kai birnin maka kaje madina muna murna na na patuma shariki yake muke yi dan manzo naka dan darajar ayoyinka Allah dan ayyan manzan ka da sahabban manzo mai maka Allah mu dai muroke ka kasa kullum uje haka cikin degen manzo naka baban gida Musa ne murna na na patuma shariki yake muke yi wa kauna ya na na patuma.